نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. أيها المسلمون، يتفضل الله على عباده بمواسم الخيرات ليتزودوا من الطاعات ولحكمته سبحانه لا تدوم أيام المباركة ليتسابق المتسابقون في لحظاتها، والمسلمون في شهر فاضل ذاقوا حلاوته، ففي نهاره صيام وبذل وعطاء، وفي ليله تهجد وقرآن ودعاء، يغفر فيه للمسيئين ويوهب فيه للمحرومين، يسعد الله به الأشقياء ويستجاب به الدعاء. أيام مباركة أذنت بالرحيل وأوشكت على الزوال، موسم يودعه المسلمون، كم من حي لن يعود عليه رمضان وكتب في عداد أهل القبور، فأصبح مرهونا بما يعمله اليوم. قال سبحانه: كل نفس بما كسبت رهينة. والعاقل من اغتنم بقية لحظات شهره بالطاعات وعظيم القربات، واستبدل السيئات بالحسنات، ومن كان في شهره منيبا وفي أمله مصيبا فليحكم البناء ولا يهدم ما بناه بالخطيئات، فيكون كالتي قضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وإذا أكمل المسلم الأمل وأتمه وجب عليه الخشية من أدب قبوله أو فساده وبعد قبوله. قال علي رضي الله عنه: كونوا لقبول العمل أشد اهتماما منكم بالعمل. قال سبحانه: إنما يتقبل الله من المتقين. قال سلمة بن دينار رحمه الله: الخوف على الأمل ألا يتقبل أشد من العمل. والمرء مأمور بعبادة الرحمن في كل وقت وآن. قال جل في أولاه: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ومن كان يأمل الصالحات في رمضان فليداوم عليها. قال عليه الصلاة والسلام: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. متفق عليه. قال النووي رحمه الله: قليل العمل الدائم خير من كثير منقطع، وإنما كان القليل الدائم خيرا من الكثير المنقطع، لأن بدوام القليل تدوم الطاعة والذكر والمراقبة والنية والإخلاص والإقبال على الخالق، ويثمر القليل الدائم بحيث يزيد على الكثير المنقطع أضعافا كثيرة. انتهى كلامه رحمه الله. ومن كرم الله أن الأعمال الصالحة في رمضان دائمة طوال العام، فيشرع صيام 6 من شوال، ومن صامها كان كصيام الدهر. وتلاوة القرآن العظيم مأمور بها على الدوام، وقيام الليل مشروع في كل ليل يغرب شمس نهارها، والصدقة باب مفتوح، والدعاء لا غنى للمرء في حياته. ومن عمل طاعة فعلامة قبولها أن يصلها بطاعة أخرى، وعلامة ردها أن يوقب تلك الطاعة بمعصية، وما أحسن الحسنة بعد السيئة تمحوها، وأحسن منها الحسنة بعد الحسنة تتلوها،
وما أقبح السيئة بعد السيئة بعد الحسنة تمحقها وتعفوها فزكوا أنفسكم بفعل الطاعة والإخلاص في عبادته واختموا شهركم بكثرة الاستغفار فالأعمال بالخواتيم قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله الإبرة بكمال النيات الإبرة بكمال النهايات لا بنقص البدايات وتوبوا إلى الله في ختام شهركم من جميع الذنوب فالتوبة في الأيام الفاضلة أرجى للقبول واتقوا ربكم في كل آن ومكان ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بربهم يؤمنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وبهدي سيد المرسلين أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إن يمك وصية كينا جنس أوران الله جنس أوران الله شيني غزوري ما بيبيتنا وعد الله ɗan uwana bayan Allah kamar da kuke gani azumin Ramadana yana ban kwana Allah cikin hikima tai da iko ne bai sa kwanaki da yini ku da lokuta masu falala su dawama ba Jumu'a so ɗaya ake yi a sati azumi so ɗaya ake yi a shekara ayyamul ashar min dhil hijj so ɗaya ake yi a shekara wannan domin hikiman mutane su yi ganganto su yi gegeniya ga falala Allah da neman rahama Allah da kullun ramadana ne da kullun asharul awakhir ne da babu bambanci tsakanin jiya da yau da ba za ka dinga shauƙin su zo ba da babu buƙatar ka dinga ƙara aiki saboda su amma Allah cikin iko ne da hikima tai sai ya sa wani lokaci suke zuwa domin a yi riganganto zuwa wannan aikin na ibada mun yi azumi yau na 28 wanda ya kasance cikin wa'annan azumman yana mai kyautatawa yana mai ibada tukuru to ya ci gaba da ibada tukuru wanda ya yi sake har yanzu bai latti ba ofa Allah buɗe take ta amsa tuba duk lokacin da ka zo inda Allah Allah yana karɓarka a wannan lokaci babu abin da yafi kyau kamar in kai mugun aiki ka bi shi da aikin kwarai abin da yafi wannan kyau in kai aikin kwarai ka bi shi da aikin kwarai abin da yayi muni shine kai aikin kwarai ka biyo shi da mugun aiki magabatan mu suna ta jin tsoro in sun yi aiki an karba ko ba a karba ba domin Allah yana cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin sani kadai Allah yana karba daga masu takwa Allah zuciya yake dibe idan ya ganka ta tawabu da kankantar da kai kana bukata a karba sai Allah ya karba komai yawan aikin ka in zuciyarka ta nuna maka girman kai ta nuna maka kai da yawa sai Allah ya mayar maka da aikin ka don shi in mun gama sallah sai annabi ya koya mana mu istighfari kamar wanda ya gama sabon Allah istighfari an san wanda ya sabon Allah ke cewa astaghfirullah amma kana gama sallah asuba ko ta azhar ko ta al'asar abinda kake fara yi shine astaghfirullah domin kankantar da kai da nuna cewa kamar sabo kai don baka da tabbas yadda kai an karba ko ba a karba ba mutum ya biya aikin hajji ya je wahala yayi komai ya gama in ya gama aiki azam tsayin arfa sai Allah ce thumma afidhu min haythu afada an-nas wastaghfirullah sannan ku bi ta inda mutane suka bi ku kwarara zuwa Muzdalifa kuna masu istighfari kuna neman a gafarta muku kamar wannan kudin da kabbai da wannan wahalar da kai da barin iyalan kamar duk sabo ne kai tai baka ko da yaushe mutumin kwarai shine mai aiki yana jin tsoron ba a karba ba annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah baya hada man mutum aminci biyu a nan duniya baya hada man mutum aminci biyu baya hada man mutum tsoro biyu duk wanda a nan duniya ya zanna cikin aminci yana ganin ni mi ni kai ni da ni kaza ni aikin kwarai to ya an tashi ranar alkiyama sai ya kasance cikin wanda suka fi kowa jin tsoro da tashin hankali in kuma ya zan cikin nan duniya yana cikin jin tsoro aiki ne an karba ko ba a karba ba to ya an tashi ranar alkiyama zai kasance cikin wanda Allah zai amintawa Laka koda yaushe ba yawan aikin bane abinda ake kula kyawun aikin tabarakallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum tabarakallazi
بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا بيته ليبلوكم أيكم أكثر عملا با yace shi ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarabce kuwa yafi aiki mai kyau bai cewa yafi aiki mai yawa ba aiki mai kyau shine wanda ya hadu da ikhlasi da niyyar cewa saboda Allah aka yi da kyautatawa cikin nan akwai wanda sun yi azumma 28 akwai wanda sun yi qiyamul layli kowane dare bai wuce su ba sai da suka yi qiyamul layli akwai wanda sun sauke qur'ani so daya akwai wanda sun sauke so biyu akwai wanda sun sauke so biyar so bakwai akwai wanda ya yi karatun mata yassara minal qur'an kowane mu ya koma ga Allah da kankantar da kai da roƙon Allah ya karbi wannan ibada babu wata ibada da za ta yi maka amfani face wanda aka karba don shi ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa duk sallar da nake da na san an karbi raka'a ɗaya da na dogara gare ta domin Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin duk malamin duniyar nan in ka kame fatawa aiki na yayi kaza ko bai yi ba zai ce aikin ka yayi amma ka ce aiki an karba ko ba karba ba sai ce babu wanda ya san wanda aka karbi aiki ne da magabata da annabawa da sahabbai da waɗanda suka wuce na manyan malamai da salihai kowa abin da yake fata a karbi aiki ne kuma babu wanda ke tabbas an karbi aiki ne in ba waɗanda Allah ya tabbatar ma an karbi ayyukan su ba don haka mu kankantar da kai mu yi tawabu mu tuba zuwa ga Allah idan Ramadan ya zo ƙarshe cikin abubuwan da shari'a ta shar'anta akwai bada zakatul fitr kamar da hadisi ya tabbata a cikin sahih bukhari da muslim daga hadisi abdullahi ibn umar cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wajabta zakatul fitr ga namiji da mace da babba da karami da bawa da ɗa na musulmi ya wajabta ta a bada sa'i na sha'iri ko sa'i na dabino ko sa'i na abinci wannan zakatul fitr ana bada ita ne saboda abubuwa guda biyu na farko quhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafas watan tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da yayi a wannan kwana 29 da muka yi muna azumi kwana 28 da muka yi muna azumi kwana 29 da za a yi kwana 30 da za a yi ka faɗi wasu maganganu da basu dace ba ka manta kana azumi ka faɗi wata magana kayi wani furuci da bai dace ba kayi wani aiki da bai dace ba idan an bada zakatul fitr sai ta kasance kafara ce ta wanke wancan aikin da ya wuce na biyu kuma ana bada ita ne domin ta kasance abinci ga miskinai annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ku ishe su wahalar wannan yini watan ku ishe su ku ba su abinci ranar idi ce ranar da ake farin ciki ba za a so a ga wani ya zo yana bara ba ko wani yana wahalar rashin abinci alhamdulillah musulmi suna kokari wajen zakatul fitr ana fitar da zakatul fitr da yawa kuma ana bada ita ga waɗanda suke buƙatarta anan babban abin jawo hankali shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bada ita ga miskinai domin ta samu musu abinci bai kamata a samu wani miskini yana bara ran sallah ba domin me domin yadda ake samun abinci bai kai ran sallah ba kwana biyu kafin sallah musulmi da a duniya sun yi fitar da zakatul fitr zakatul fitr duk duniya har shekara ta dawo babu wani lokaci da ake yawan sadaka kamar zakatul fitr ita dai aka wajabta mai gida da matar shi da ƴaƴan shi da waɗanda a ƙasa ne da ƴan aikin shi da kowa a fitar kai hatta da ciki cikin jariri cikin ciki akwai malaman da ke gani a fisan mai domin athar da aka samu daga sahabbai radiyallahu anhum wa ardahum don haka abinci yana yawaita waɗannan kwanakin guda biyu a samu wani yana bara ya nuna ba bara bane na neman abinci ya nuna bara ne yake na profession na aiki ne ne da dan kasuwa ke aiki ya da likita ke aiki ya da lawyer ke aiki ya da malamin makaranta ke aiki in haka ne kuma bai kyauta ba domin duk waɗannan ba su aiki ran sallah hutu ce ya ku almajirai gwamnatin tarayya ta bada hutu ran sallah bai kamata a ce kun fito ran sallah kuna bara ba domin zakatul fitr da ake samu ta ishe ku duk wanda adda abincin da zai ci ran nan baya halatta yayi bara amma duran sallah za a samu fiye da abincin da ke isa wannan yinin da wani yini kowane musulmi mai hali an wajabta mai ya bai anan za ka fahimci cewa magana cewa gwamnatin tarayya ko gwamnatocin jiha su fito da wani tsari da za a daina bara idan ba a babbara ran sallah karama ba duk dukiyar federal government in ta sa ba za ta iya samar da abinci irin wanda ake samu yanzu zakatul fitr ba ba talauci bane ashe ke sa a yi bara inda talauci ke sa a yi bara da ran sallah karama ba za a yi bara ba ran daren sallah ba za a yi bara ba ran wasu aikin sallah ba za a yi bara ba
don haka duk wata sana'a da aka fito da ita duk wani tallafi da gwamnati ta bai in duk budget ta doka ta bai ran da ta bada shi aka raba sai an yi bara ashe baran nan ba talauci bane me ke sa baran nan daga zuciya ne mutane suna buƙatar orientation suna buƙatar fadakarwa suna buƙatar daura a nuna musu cewa haramun ne kuke ci duk wanda yake yana da abin da yayi bara aka bashi ya ci haramun kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin sunan Abi Dawud sannan duk wanda yayi bara ya roki wani naman fuska ta yake faduwa har ya tashi ranar lahira babu nama a fuskar shi wannan abin yake buƙatar mu gaya ma jama'an mu mu jawo hankalin su mu lura da su babu wani uzuri babu wata rana da ake samun abinci isasshe kamar ranar sallah karama amma a ga mutane mutun ya sa taggo da wando da babbar riga masu kyawo wanda a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba an ruwaci su samu irin waɗannan tufafin ba an kai mai kila rabin buhu na abinci gida ne amma ya fito yana roƙon mutane a wajen Idi bancin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bada wannan zakatul fitr don ta yi maganin wannan haka musulmi su diba ko dai su ne ba su bada zakatul fitr ko kuma waɗanda aka ce ta yi magani su ne ba su da wadatar zuci ba ta yi musu magani ba matsalar bara da roƙo matsala ce wanda ya kamata ta dami duk musulmi dan arewa mai kishi mai damuwa wannan baran da jama'a suke yi masu yin waɗannan baran wasu su ba su da alaka da almajirai na karatu akwai wanda Fatiha baya iya karantawa akwai wanda bai taba zuwa makarantar addini akwai wanda baya sallah kwata kwata amma dai mutuwar zuciya ce ta kawai a zo a roki mutane ko ina da shi ko ban da shi labarai da suke fitowa na waɗannan almajiran da ake wasa ta 100,000 kaza da ake wa 419 100,000 kaza abu ne mai matukar tada hankali wanda yake nuna cewa ba talauci bane don haka abu ne wanda ni nake bukata da kai da shi da kowa mu tashi mu wayar da kan al'umman mu in ban bara ko baka bara baya isa idan wani yana bara wanda yake musulmi ne bahaushe ne dan arewa ne wannan baran da yake yi illa ne gare mu domin munkar ne annabi ya ce wanda ya ga munkar cikin mu ya canza shi da hannun shi idan ba zai iya ba ya canza da harshen shi idan ba zai iya ba ya ji zafi da zuciyar shi wannan shine mafi karancin imani dan uwa na bayan Allah cikin abin da aka shar'anta a wannan sallar da za a yi a Idul Fitr akwai kabbarori da ake yi da an ce an ga wata ko kuma Ramadan ya cika 30 daga wannan lokacin Allah yana faɗin ayoyin da suke magana game da azumin watan Ramadan cikin suratul Baqara sai Allah ya ce walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun domin ku cika iddar Ramadan in 30 yayi 30 in 30 yayi rana na faduwa ka san gobe ba Ramadan bane in 29 yayi ana faɗin an ga wata to ake fara kabbarori waɗannan kabbarorin suna cikin abin da yake sa a gode ma Allah suna cikin abin da yake nuna kana gode ma Allah wannan kabbarorin ana fara su ne daga lokacin da rana ta fadi na azumi na 30 ko lokacin da aka ga wata na azumi na 29 har zuwa liman ya ce Allahu Akbar da liman ya fara kabbara Idi waɗannan kabbarorin sun tsaya ba za a ci gaba ba bayan sallah shikenan sun tsaya a wannan sallah a sallah babba ne yake da kwanaki da ake yin waɗannan kabbarori ya kamata kai kabbarori ka umuci iyalanka su yi kabbarori ka umuci mutanenka su yi kabbarori cikin abin da aka shar'anta wajen zuwa Idi an shar'anta mutun ya sa tufafi masu kyawu gwagwadon waɗanda ya samu musamman idan yana da hali to yana da kyawo ya yi tufafi masu kyawo waɗanda zai fita da su Idi domin me domin Idi ce ranar kawa ce ya inganta cikin sahih Bukhari da Muslim ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sau wata riga ta alhariri ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzo Allah na kawo maka wannan rigan ne domin ka sa in ka yi baki sannan kuma ka sa ta ran Idi annabi ya ce ai wannan rigan wanda bai da raboci a duniya saboda ta alhariri ce muhallu shahi shine annabi bai mai san mai cewa ana kawaren Idi ba sai annabi ya tabbata ne eh ana kawaren Idi ana kawa in an yi baki to amma wannan ba irin wannan tufafi ba domin wannan tufafin sa su haramun ne don haka ya kamata mutun yayi kawaren Idi cikin abin da ya tabbata daga magabata ana wankaren Idi don haka ana wankaren Idi ya inganta daga sahabbai har guda biyu wanda yake zahiriya tai da dauda tai yana iya cewa shi ya wanke fuska tai ya wanke kafafu ne wanda ya wanke fuska tai ya wanke kafafu ne ko bai yi wankan sallah ba bai da laifi amma dai ya tabbata bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ko dai na wankan sallah ba amma ya inganta daga Abdullahi bin Umar don shi masu cewa ana yin wankan sallah yadda ake wankan janaba ko yadda ake wankan haila asali wankan haila da wankan janaba
su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ake yin su, amma wankan idi shi bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya inganta daga Yazid bin Sa'ib ne radiyallahu anhu. Haka Imam Malik ya kawo shi a cikin muwatta daga Abdullahi bin Umar. Amma abu ne mai kyawo wanda Imam Nawawi ya ce malamai sun karba kuma ana yi, don haka ya kamata kowa ya yi wanka ya fito, musamman ma idan aka hada da hadisin da suka ce a yi wanka ran Juma'a. Me yasa aka so a yi wanka ran Juma'a? Saboda irin wannan taron da cinkoson ba a cika samun shi a masallacin khamsu salawat ba. To irin wannan taron da cinkoson, in kowa ya zo bai yi wanka ba, warin jikin mutane zai dami sashen su, kuma wannan warin kamar da Annabi ya ce mala'iku ma suna kyamar shi. Don haka sai ya kasance ka zo da wari a ɗakin Allah, ka zo da wari inda mala'iku za su ji bayan Allah su je. To kaga ran idi taron da ake yi ya fi na Juma'a, wannan yake nuna ƙarfin zaman shi mustahabbi ya kasance cewa an yi wanka a wannan ranar. Cikin abin da aka sharanta a wannan ranar shine a je idi ta wata hanya daban, a dawo ta wata hanya daban. Imam Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad ya tattauna wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa idi wata hanya ya dawo wata hanya. Yace wasu malamai sun ce domin ya ga miskinnai ya yi musu sadaka ne, in ya bi hanya kaza ya tafi ya dawo sai ya yi ma miskinnai sadaka. Wannan kaka ce to ana bara ba, bara ba. Dama Annabi ya ce miskini ba shine mai bara ba. Hadisi ingantacce yace laisal miskinu man taruddu luqmatu wala luqmatani wala tamratu wala tamratani. Miskini da Allah yake cewa ba cikin Qur'ani ba shine wanda in ka bashi dabino ɗaya ba, in ka bashi naira biyar, in ka bashi loma ɗaya ba, a'a, shine wanda ke da bukata, wanda bai da bukata baya iya tambaya. Su ya kamata a taimaka ma, kowa na da su unguwarsu, kowa na da su a makwabtarsu. To in ka tafi idi ta wata hanya, ya Allah ka ga waɗannan mutane. Wani mutum kila da zai fitowa idi da ganin yana cikin bukata, ko ka wuce wani gida ka ga gidan talakawa ne, idan ka dawo sai ka bi wata hanya sai ka ga wasu talakawa, wasu miskinai ka yi musu sadaka. Ibn Qayyim ya ce wasu malamai suka ce domin shi hanya biyu ta yi maka shaidu, ka bi wannan hanya ranar lahira hanyar ta ce lallai na gane ya je idi da aka umarce shi, ka dawo wata hanya ita ma ranar lahira ta ce lallai na gane ya biyo wata hanya ya dawo idi, ita ma sai ka samu shaidu da yawa. Wasu malamai suka ce saboda a ga yawan musulmi, musulmi ko da yaushe ana so a ga yawan su, ganin yawan musulmi wata siyasa ce ta musulunci. Idan waɗanda ba musulmi suka ga yawan musulmi to suna tsorata, don shi sai ake so a yi taro na musulmi. Don shi anan wasu malamai suka cewa kamar Imamu Shaukani da waninsu cewa yin sallar tarawihi cikin masallaci ta fi lada bisa ga yinta cikin gida. Saboda me? Saboda sha'ira ce min sha'iril Islam. Ko ina za a ga ana sallah ana taruwa sai a ga musulmi ashe yawa gare su, ashe musulmi suna yin abin da aka umurce su, ashe musulmi suna dagewa wajen ibada. To wannan yana ɗaya daga cikin maksudin da wasu malamai suka ce aka ce a canza hanya ta dawowa. Idan an gama sallar idi yana cikin abin da aka shar'anta a yi ma juna barka da sallah. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imamu Ahmad, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana cikin Sahihul Jami' da silsilatul hadisi sahiha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban shi idan suka gama sallah sukan juya su dibi junan su suce taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karba gare ni ya karba gare ka. Haka daidai ne, idan an gama sallar idi ka juya ka dibi dan uwanka ka ce mai taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karbi ibadun da muka yi, Allah ya karbi ibadun da kuka yi. Ranar idi rana ce da aka shar'anta a yi nishaɗi, nishaɗi wanda bai hita cikin shari'a ba, watan saboda rana ce ta nishaɗi aka haranta a yi azumi cikinta. Azumi bautar Allah ne, yau wanda bai yi azumi ba ya saɓa ma Allah. Ran 29 ga azumi wanda bai yi ba ya saɓa ma Allah. Idan azumi ya kai 30 wanda bai yi ba ya saɓa ma Allah. Idan ya wuce 30 duk wanda ya saba ma Allah, duk wanda ya azumi ran idi ya saba ma Allah. Saboda me? Annabi ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na cin abinci da shan abin sha da ambaton Allah. Don shi ake so mutane su yi nuna farin ciki, su nuna murna. An yi wasanni a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sallah wayanda ba a taba ruwaito an yi kusa ga irin su ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim cewa wasu mutane bakake sun kasance cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wasa da takubba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kallo na Aisha ta zo ta ce kina so ki kalla, ta ce eh, ta aza haɓata akan kafada ta tana kallo. Har ya ce kin gaji, ta ce ban gaji ba, ta ce wallahi na gaji. Dalilin da yasa ni ce mai ban gaji ba, ina son duk mai wucewa ya ga matsayina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga gani na aza haɓata akan kafada ta. Ta ce wala qadar ra'aituhu yurawihu baina qadamaihi, ta ce na gane yana canza kafa, ya gaji da tsayi sai ya tsaya da kafa daya, ni kuma na aza haɓata akan kafada ta, idan ya gaji sai ya canza kafa ya koma tsayawa da wata kafa. Wannan ba a taɓa samun wasu mutane sun yi wasa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, in ba ran idi ba.
haka hadisi ya tabbata cikin sahih al-bukhari da muslim cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin ɗakin nana Aisha ran idi aka samu wasu bayi ɗan mata guda biyu suka zo suna waka irin ta yakin bu'ath suna cikin yi sayyidina abubakar yazo yace amizmarum min mazamiri shaytani fi baiti rasulillah yanzu algaita irin ta shaydan cikin gidan manzon Allah za ku dinga waka cikin gidan manzon Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace da'uhuma ya ababakrin fa inna likulli qaumin eidun wa hadha eiduna ahlul islam yace ya kai abubakar kyale su ko wadanne mutane suna da idi wannan shine idin mu ta musulunci sayyidina umar yana zuwa yayi musawa suka watse nan take sai annabi yace wannan mutun ne wanda ba albatilu gaba gare shi sai annabi ya tabbatar da wannan abin albatilu ne amma kuma ayi shirin idi domin ran idi ranar biki ne amma wannan waka ce wadda ba ta tare da kide-kide haramun haramun ne ko da yaushe ran idi baya halatta a sa kide-kide ko ayi kide-kide ko a kira mai kide-kide ko a hada maza da mata ko ayi shaye-shaye ko ayi tukin mota na ganganci da zai kai zuwa ga halaka wala tulqu bi aidikum ila tahluka ko wasu abubuwa da shari'a ta haranta kafin idi da bayan idi duk ɗaya ne bambancin idi wasu abubuwa ne da asalin su ba abubuwan kula bane ba abubuwa ne da ya kamata a mai san mu hankali ba ba abubuwa ne da mutanen kirki suke yin su ba amma ran idi sai aka yi ruksa cewa ayi irin wa'annan abubuwa ɗan uwana bayan Allah abinda ya rage na azumin ramadana da abin da ya rage na sallar idi abu ne wanda ake addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan za a hita idi a hita ku hita kwanku da karkatakku yace mata masu haila su ma su fita mace mai haila ba ta sallah sai annabi yace fal ya tazilul huyyadul musalla mata masu haila su nisanci inda ake sallah su tsaya da nesa amma fal yashhadna alkhaira su halacci alkhairi tarun nan na idi annabi ya kira shi alkhairi ne sai yace wa da'watal muslimina da addu'an musulmi ayi makasar nan addu'a ira ɗaya daga cikin inda ake addu'a a wajen sallar idi kamar da wani hadisi ya tabbata doka ayi makasar nan addu'a mun san abubuwan da muke ciki na tashin hankali da rashin tsaro cewa Allah ya kawo mana ƙarshen su Allah ya taimaki shugabannin mu Allah ya taimaki malamman mu Allah ya taimake mu gaba daya Allah ya yi muna gamo da katar Allah ya sa mu hado da lailatul qadari idan kuma tana nan yau ne to Allah ya sa mu hadu da ita a wannan dare mai albarka abubuwan da muka yi na ibada Allah ya karba thumma alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati li qudusihi wa thallatha bikum ayyuhalladhina amanu min insihi wa jinni wa qala azza min qa'ili subhana إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد القوى المهجلين وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الآل والصحب الكرام وأنا معهم بجودك وأفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم آمنا في أوطاننا واصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق أئمتنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين اللهم آمنا في ولاية سوكوت وزنفر وكسين ونيجر وما جاورهم من ولاية شمال نيجيريا يا رب العالمين اللهم بارك لنا في أقواتنا وأوقاتنا اللهم بارك لنا في أعمالنا وأهلينا اللهم بارك لنا في أعمالنا وأهلينا يا رب العالمين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار عباد الله قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم